kai dai ban ta zama a gurin can dazu ba saboda duk wanda yazo ya ganka kana zama a nan gurin sai ya maka tunanin ai kai ci ma zo ne saboda haka jo sun ba zan zauna a nan ba amma kai rinka ma kallon ban yadda ba mun ba za a rinka kira da ci ma zo ba saboda ina kai da kai ci ma zo ne shine ai ci ma zo wai ni fa kalmar nan je ina jin radio fa na je ta labarai wai mu yan Najeriya mun zo yan galantoyi kawai abin da ya faɗa ka gani mahasada ne suka faɗa na ba haka yake nufi Allah shi ma wancan amma ni da haka za ka ya ka fuko wannan shi ne dalilin da yasa in ke da zafi sharo kan da Allah wacce tasha ake kamo wannan rai dangin goro na wacce lafiya kake neman tashar da ake kamo rai dangin goro wallahi yara ne suka girgide mun wannan suka gota mun da wannan tashar na kasa gane wacce tasha ce tashar kadai nake ji kaf gidan rediyo ni ina jin daɗin wannan shirin rai dangin goro na gaya ma ai mita 90 ne da digo 3 in ji wannan gidan rediyo ba in ji wannan shirin ta take mu ne wannan gudu haka lafiya ai shirin rai dangin goro nake ta kamo nake ta neman kamowa to ka ji ci ma zuwan da ake magana da rena mana hankali ba rena mana hankali ka wuce kai ganga soyayya ta dani da ke ashe da rabon zan rayu da ke